rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare, wannan sanarwa ce ta musamman daga masu shirya fina-finan Kannywood kamar su Aminu Saira, Nafisa Abdullahi, Naziru Sarkin Waƙa da dai sauransu wanda suke acting a cikin shirin Labarina. Kuma sanarwar nan ta musamman ba komai ba ce illa cewa a gaya masu saurare su shirya tsaf, don su ma sun shirya tsaf domin kawo muku labari na ci gaba daga inda aka tsaya. Kuma ba da jimawa ba za a fara haska muku shi kamar yadda aka saba. Mun gode.